alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nishadi. Sunana Humaira Tijjani Abdulkadir da zan gabatar muku. Kuma yanzu haka ina tare da babban bakona wanda shi ma fitaccen mawaki ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Abdulrahman Muhammad, wanda kuma ke kira da Halifa jarumi, wanda da yardar Allah da shi za mu tattauna a cikin shirin namu na wannan rana. Halifa jarumi, barkanka da shigowa cikin shirin nishadi na tashar Muhasa. To da farko dai masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka. To, jama'a assalamu alaikum. Sunana Halifa jarumi, sunana Abdulrahman Muhammad. Ana kira na Halifa jarumi, an haife na unguwar Kofar Wambai, Sharifai. Na yi makaranta daga Kofar Wambai zuwa Sabuwar Kofa, aka na gama kuma aka ɗan fara gwagwarmaya haka ba. Aka dan fara dai yar buga-buga? Aka zo wannan state din. Gaskiya ne. To me ya ja hankalinka ko kuma ya baka sha'awa ka ji kai ma kana so ka fara waka? To gaskiya dai can da dai abin dai za a ce dai uwana ta so ne da abin, to kuma na zauna ne a cikin mawakan kuma. Akwai abokanai na duk mawakan ne kuma. Ban taba manta ba, akwai wata rana muna zaune, to da yake inda muke zaune wurin studio ne, wurin muna zaune muna dan hira ka. To kawai sai a jikin studio sai aka sa wani kiɗa. To da aka sa kiɗa kawai sai na dan fara bi ina na dan fara yi. Sai abokina yake cewa ne, wallahi in baka shawara akwai abincinka a waka, gaskiya ka fara waka. Da yake still daman shi ma mawaki ne. Kawai sai nake ganin uwa da wasa yake. Kawai dai maganar tasa kamar ya faɗa ne da wasa. Da wasa. To ana nan ina ɗaukar maganar, to muna makaranta. To mun fara muna yi to za a yaye mu. To makarantar dai sai aka ce to za a yaye mu, daman akan main abin da muka yi course muka karanta harka ce ta acting haka. To muna ci za a yaye mu, kawai sai aka dan shirya mana dan short film haka a lokacin. To da aka to ni a cikin ban samu cast ba casting dina a ciki waɗanda za su fito a saboda ba karakta dina ya ciki. To kawai sai wani aboki na ke ban shara ke to me zai hana ran da za a yaye kuwa ba ku certificate ka zo ko waka ce ka yi performance a gurin, saboda me irin wannan dama ce. In ta wuce kuma ba za ta sake dawowa ba. Ba ta ƙara dawowa ba. Sosai kuwa. To dama a lokacin da tun dai aka dai mun za a yi waka dai ana abokin namu suna kira mu dai shawarwari a lokacin. Su dan babbaka. Ba waka muke yi ba amma kuma muna ba su. To a haka dai alhamdulillah na shirya aka raka ni dai studio, ban ma taɓa zuwa ba. Ban taɓa zuwa na. Da zummar ka fara waka ba. Aka raka ni muka je muka fara. Wannan wakar da na je na yi ta. Kawai ina zuwa sai a cikin fim din ma da ake shot na can makarantar tamu sai aka ce ana bukata za a sa waka a cikin fim din. Kawai sai kaga za a ce faduwa ta dai ta zo daidai da zama. To kawai sai aka ce ya za a yi a ajin nan wa yake waka. Kawai sai ni ne da wani gaye dan can Abuja. To kawai sai muka kakkawo, aka tashi aka ce ai irin yanayin tawa ake so, amma ina labarin fim din bai kai ba ya ce ya kama ba bai daidai da waka ba, in je in ƙara yin wata. A lokacin na je na ƙara yin wata, na rubuta wata, abokin na ya raka ni muka je aka yi. To daga sannan dai kuma abubuwa suka dan fara kaɗan tun muna gani tun ana yi da ana gyara rakiya aka zo aka kuma ƙwarya ka zama gwanaye. Kenan yanzu za ka yi shekara nawa? Gaskiya dai still zan yi shekara wajen 8 haka da fara waka. Na fara. To zaka iya tuna wakar da ka ce ita ce wadda ka fara rerawa ta wannan taro da kuka yi? Dan rera mana ko da baiti ɗaya ne. Tilas rakumi ya tsuguna ha, kuka da ya rasuna ha, dole ne na ya baki, koko in go ɗaki masoya. A koda yaushe ina ta sashe, wishin za ki bani dama masoya. To kin ji yanayin yadda. To amma yanayin wakar taka salanka
hawanka da saukanka sai na je shi irin kusan na mawaki Hussaini Danko. Yanayin yadda kake waƙa ma da yanayin murya ka sai ta juye kamar tasa, me yasa? Gaskiya ni dai ban da ke yanzu ba wanda ya taba gaya min ina wani dangantaka harkar waka ko murya da Hussaini Danko, dan ni ina ji ma Hussaini Danko gaskiya ba shine wani abu a cikin masana'antar ma ban irin bana ma bibiyar irin abubuwan da yake. To amma kuma gashi dai wannan wakar da ka raira kusan yanayin muryarsa da kuma irin yanayin salonsa haka wakar ta kasance haka na jini. To ka san akwai mawaka da dama wanda in suka fara waka sukan fuskanci kalubale ta gurin yan uwa ko ta gurin iyaye, shin kai ma ka fuskanci wannan kalubale? Gaskiya kin san mun taso ne a cikin gari. To kuma iyayen da mutum ya taso a irin wannan society din kowa iyaye suna kafa ya mutum ya ringa zai samu aiki ya ringa zuwa kasuwa. Hakan. Saboda ita kasuwa ita ce wa tabbas ake da ita a har yanzu ma a rayuwa ma baki a rayuwa. To kuma in ka taso ka ce waka za ka yi, to da farko sai ka fara nuna kai wane ne kai da farko. To za ka yi waka. To ita harkar nan waka dai tana buƙatar hidima, kashe kuɗaɗe ko wasu abubuwan. To a garin wannan wannan bata lokacin da za ka yi sai kuma ya zo ya shafi al'amuran rayuwarka, sai ka taso ga baka san inda ka dosa ba. To shi sa ake ga iyayenmu suna ɗan cewa dama ka fi ba da harkar kasuwanci a sama da waka. Dan wannan wakar ta farko da na je na yi na kai wa babanmu. Ta yi murna, ta yi addu'a sosai saboda ta yi mamaki ma. Yadda aka ka iya tsara waƙar haka raira ta. Na iya. To a lokacin ba wani ne ma zai da tambayar da ta fara min. Ai na ka samu kuɗin waƙa. Nawa aka buga waƙar. To a lokacin. To kawai sai in na ga tsoro nake in na gaya mata kuɗin. Ta ce ai na ka samu. Ba za ta ce wannan harkar fa kama sai na gaya mata rabin kuɗin. Kamar misali in 10,000 aka yi waka sai ka ce mata ai 5,000 ce. Sai ce to Allah ya taimaka. To tun daga sannan ne na fara ina yi. To kuma kin san awa ya ake cewa raba kafa. Shawarwari dai nasu na gida da ake ce to kaga harkokin nan dai da ya ce suke ka raba kafa. To aka dai na raba kafa ina yi. Ina kasuwanci ina gwagwarmaya ta ina kasuwanci ina makaranta ina gwagwarmaya ta. Kenan anan muka kawo wannan state din. Idan na fahimce ka kana so ka bayyana cewar ita waka ba za ta taba kasantuwa ita kadai ba tare da mutum ya hada da sana'a ba. Gaskiya dai. A yanki ka lura duk wayannan mawakan namu da gaskiya da suka yi sura suka san still kowa zai gaya miki kafin ya fara waka gafa aikin da yake. Ba zaman magana ta gaskiya ba zai yiwu ba kana waka baka da aikin yi. Saboda ita waka shekaru ne suke ɗauka, wani sai ya yi shekaru ma kafin a san shi ya fara morata. Sosai ma kuwa. Musamman ma sai dai yanzu ma da aka ɗan samu wayewa. Ta yanzu mawaki zai ga ya fito irin manhajojin nan da suke amfani na yanzu wanda za ki ga da ya saka kuma sai a sauri a san shi kuma ana samun kuɗi ta music yanzu, to shine abubuwan ma suka yi sauki. To masha Allah, tun daga fara wakar ka har zuwa wannan lokaci wanda nasarori ka samu? To gaskiya alhamdulillah dai inda a bangaren nasara ce. Saboda magana ta gaskiya ni akwai lokacin da na zo wucewa. Ni wucewa na zo yi ma a kafa nake ma in dawo daga balle, to wannan nasarar ni ya yanzu ta nake kallanta wani nasara. Kawai na zo wucewa to kawai sai na ji ana jin waƙata. Sai na waiga na ga ashe a cikin wata mota ce, wata babban mutum ne a jiki ya an kunna waƙata ana ji. To wannan abin sai na ƙara tsara wai ni din ne dai ko wani ne ake jin wani daban. Wallahi wannan abun shi ma yana ɗaya daga cikin nan yake kallon sa nasara. Sannan kuma alhamdulillah daga irin gwajijen irin ƙetaren ƙasashen nan alhamdulillah an sha yi min DM haka ta irin muna jin waƙoƙinka muna abin. To wannan abin yana kallon sa gaskiya a nasara. Gaskiya ne. To a ƙarshe menene fatanka? To gaskiya ni fatana shine in Allah yadda dai wannan harkar tamu Allah yadda za mu ƙara dagewa za mu kawo sauyi kuma a cikin ta. Wani matsayi kake so ka kai? Ni? Gaskiya ina so na je ƙololuwa insha Allah na kafa tarihi. Tarihi nake so na kafa na sauya
akala. Masha Allah. Insha Allah. To wani fata ko kuma ce me zaka ce wannan gida? Wannan gida ba abin da zan ce mai si alasaka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Amin. Allah ya taimaki su ma'aikatan gidan da sauran abubuwa. To muna godiya sosai Halifa Jarumi. To masu kallon mu kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Halifa Jarumi